baka dangin rashawa, karɓar cin hanci rashawa, ba da cin hancin ma rashawa, ka halatta haramun rashawa, cin amana dangin rashawa, kare mai laifi ma rashawa, matsala ta ƙasar mu rashawa, garkuwa da mutane rashawa, rashin tsaro matsalar mai rashawa, takura wa innocent rashawa, cin kuɗi ba aiki rashawa, maguɗi a siyasa rashawa, kai rashawa rashawa ya ɓata ƙasa ta karkara birnin mu gida-gida a ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa rashawa ya ɓata ƙasa ta karkara birnin mu gida-gida a ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa rashawa ya ɓata ƙasa ta karkara birnin mu gida-gida a ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa da kai nake farawa mai duka ubangijin da ya kage ruwa wuta rashawa ya ɓata ƙasa ta rabuna da girman damuwa da kanufa bawa ya ga mafita rashawa ya ɓata ƙasa ta taimakon alfarmar annabi masauya alƙiwalar mu kwata-kwata rashawa ya ɓata ƙasa ta maganar cin hanci rashawa mu guje musu har da kudin ruwa kada mai fuskantar tinuwa rashawa ya ɓata ƙasa ta karkara birnin mu gida-gida a ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa rashawa ya ɓata mutane ta inda ya illa ba mu farga ba rashawa ya ɓata ƙasa ta ban san ta ina ma za ni fara tsokaci ba ina a mararraba rashawa ya ɓata ƙasa ta gani mai waka shalele na boci dan yaro ban girma ba rashawa ya ɓata ƙasa ta har cikin sana'ata rashawa ya mana illa ba kage ba kare mai zalunci rashawa rashawa ya ɓata ƙasa ta karkara birnin mu gida-gida a ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa zani fara batu kan ilimi don na zayyana illar rashawa rashawa ya ɓata ƙasa ta makarantun gwamnati ɗalibai masu hula ce mara kokuwa rashawa ya ɓata ƙasa ta abin nufi ba kayan aiki da za su sami karatu mai yawa rashawa ya ɓata ƙasa ta ɗalibai a aji ba malamai zani ba ku bayani yan uwa wannan magana ce doguwa rashawa ya ɓata ƙasa ta karkara birnin mu gida-gida a ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa makarantar gwamnati talakawa suke a cikin ta gaba daya rashawa ya ɓata ƙasa ta babu 'ya'yan duk wasu masu shi to ta yama za a yi gaskiya rashawa ya ɓata ƙasa ta kowa ya koma makarantun kuɗi tsabar san zuciya rashawa ya ɓata ƙasa ta bincika makarantun kuɗi sun wuce namu na gwamnati ma yawa masu lasisi da kuɗin ruwa rashawa ya ɓata ƙasa ta karkara birnin mu gida-gida a ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa sun gina makaranti nasu sun sami lasisin cutar ƙasa rashawa ya ɓata ƙasa ta malaman makarantun gwamnati an saye su da naira mai yasa rashawa ya ɓata ƙasa ta talakawa duk nisan karatunsu ba a tsaya musu ko kusa rashawa ya ɓata ƙasa ta duk kwarewar kafannin ka za a aje ka a ɗauko ɗan wani ko da bai dace ba akwai uwa rashawa ya ɓata ƙasa ta karkara birnin mu gida-gida a ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa babbar matsala ta rashin tsaro da akwai hanyar da na yau mana rashawa ya ɓata ƙasa ta ga rashin aiki ga damuwa kan abinci yana da kuɗi bana rashawa ya ɓata ƙasa ta ga yawancin masu tsaron ƙasa babu kayan aiki na tuna rashawa ya ɓata ƙasa ta gashi albashi baya isa jami'ai na tsaron kuma ba yawa yanzu sun san daɗin rashawa rashawa ya ɓata ƙasa ta karkara birnin mu gida-gida a ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa yau idan aka so magance wannan batu na tsaro ba tantama rashawa ya ɓata ƙasa ta zai zamo tarihi a ƙasa tun da gwamnati na da wajen zama rashawa ya ɓata ƙasa ta duk madafun iko na ta ne to ta ya za su yi tsoro kuma rashawa ya ɓata ƙasa ta 'yan ta'adda da ke ɗaukan makamai suna kashe rayi 'yan uwa bincika shin me ke faruwa rashawa ya ɓata ƙasa ta karkara birnin mu gida-gida a ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa mai hana laifi na aikata laifuka a ƙasar Najeriya rashawa ya ɓata ƙasa ta masu laifi su ko na
sake don cikar 'yanci rantsatsiya. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Jami'i na tsaro a ƙasata saboda naira sai yake gaskiya. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Wasu matan kar dai kasuwanci suke bar in maku rantsuwa in sun yi musu a yi tsinuwa. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Karkara birnin mu gida-gida. A ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa. Masu aikin gwamnati rashawa ya zame a jikinsu kamar jini. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Wasu ma ba sa koda ziyartar wajen aikin su mun gani. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Ga suna cin albashi a koyaushe cutar ba ta da magani. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Aikata haka shi ma rashawa ne da kun yi fahimta 'yan uwa. Wannan matsala ce tsohuwa. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Karkara birnin mu gida-gida. A ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa. Maganar rashawa ya taɓa fannin siyasar 'yan Najeriya. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. A wajen tsaida ɗan takara nan kuɗi ke aiki gaskiya. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Komai lalacewar mutum in akwai cin hanci zai tsaya. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Za a taru a mara masa baya saboda kuɗinsa da ya biya. Yan ku yayi sata a ta tsinuwa. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Karkara birnin mu gida-gida. A ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa. Malaman addinai na ina mu da ku duka mun shiga ɗimuwa. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. A ƙasar mu ana ta fasadewa kuka fuskanta haba 'yan uwa. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Wasu ko har kare masu laifi suke don tsabar rashawa. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Sun zama tamkar 'yan kan zagi babu hali su yi zancen kwarai ko ina za su yi da kararrawa. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Karkara birnin mu gida-gida. A ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa. A gidaje har ma kasuwa rashawa ya yi mana lahani. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Yanzu ga mata cikin gida har adashi suke da kuɗin wani. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Dan abin da ake kawo masu nan suke hikimar zarar wani. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Tsokacin shalelan bauchi ne kan batun matsalar mu ta rashawa. Ci gaban mu hakar na nan zuwa. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Karkara birnin mu gida-gida. A ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa. Rashawa ya ɓata ƙasa ta. Karkara birnin mu gida-gida. A ƙasa ta yau Najeriya sanadin haka mun shiga ɗimuwa.